kamar malam ya mana wani abu mai kama da hannunka mai sanda ko karin magana cewa mai uniform ya sani cewa uniform din shi amana ne, ba a banza ake ba da albashi ba, ake ba da allowance, ake ba da kayan aiki, motoci da dai sauransu. A an ɗauke ka ne don ka kare, wato don ka kare ma 'yan ƙasa ransu. Kare rai ba yana nufin sai ka ga wani zai hallaka ka hana shi ba, ko sai an zo an kawo maka statement ba. Aje ka da aka yi akan hanya ka kiyaye haɗurra. An yi hukuma mai zaman kanta kula da kiyaye haɗurra, an yi hukuma mai zaman kanta ta MTD wanda su harka ba da hannu ne, an yi hukuma waɗanda a jihohi suke na BIYO, an yi hukumomi irin su Kano ana da Karota, Yobe ana da Yobeta, Zamfara ana da haka wanda gwamnoni suka cire kuɗi suka yi diddai ya zamanto an kare rayuka kwarai da gaske malam. To ya kamata a ce al'umma su sani cewa duk wanda aka ba wannan uniform din Allah ne ya zaɓe shi kuma aka ɗora mishi amana, sannan ita amana za a tambayi mutum ranar tashin alkiyama. Wanda ya sauke amana da haƙƙinta shi zai ji daɗi, wanda ya tauye amana to lalle ya ji tsoron haɗuwarsa da mahalicci. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.